Okay. Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Maraba da zuwa wannan ajin namu mai albarka domin koyon hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannu ko baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Digital Big Khalil, wanda a cikin wannan ajin zan muku bayani akan hanyoyin da kowa da kowa zai bi domin ya dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na a wannan lokacin. Barka da zuwa ajin zamani domin koyon yadda ake sarrafa wayoyin hannu domin samun kuɗi aƙalla naira 50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wannan wayar taka da take hannunka a wannan lokacin. Sannan kuma ko da baka taɓa yin komai online ba, za a koya ma komai da komai akan wannan kasuwancin. Amma kafin nan, ina so na yi amfani da wannan damar na sending reminder to abokananmu da 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya samu ya shigo wannan ajin. Don haka, idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama ko sunanka da zan gane cewa kana ji na kana sauraro na. Idan kuna ji na kuna sauraro na, ku rubuta alama da zan gane cewa yes kana ji na kana sauraro na, domin na fahimci cewa yes kuna ji na, sai mu ci gaba da ajin mu kamar yadda muka fara. Okay, to I can see. Okay, Ahmad. Okay, to barka da zuwa Ahmad. Okay. Ga Yasir, ga Abubakar. Okay, okay, yes, yes, yes. Salima, Zara, yes. Yes, David Bendix, yeah, it's okay. It's okay. Yes, yes, yes. So I can see kamar yadda nake gani, kuna ji na kuna sauraro na a wannan lokacin. So za mu ci gaba daga ajin mu a inda muka tsaya. Maraba da zuwa wannan ajin namu domin koyi hanyoyin da ake bi ake sarrafa wayar hannu domin samun kuɗi duk sati. Kamar yadda kowa yake gani, wannan shine official hoto na. Alhamdulillah, mun jima cikin godiyar Ubangiji, babu abin da zamu ce sai dai mu ƙara gode masa bisa ni'imomin da ya mana a rayuwa baki ɗaya. Sannan ban so ya zamanto cewa kai ko ke ko wani ya yi tunanin cewa wai ni da na zo nake koya ma wannan kasuwancin ba na samun kuɗin ko ban taɓa samun kuɗi. A'a, so da ga cewa aka ga wani yana so ana koya ma wani, za ga ya zo yana ma magana akan abu na online amma bai taɓa samu ba. So amma menene, ina so ya zamanto cewa kun fahimci cewa ni ba wai bakon abin bane, ba wai bakon samun naira 50,000 ko 100,000 bane a cikin business ɗin online. Ni mutum ne wanda na yi generating sama da naira miliyan 10 a cikin kasuwancin online a 2025, wanda kamar yadda kowa yake gani, an biya ni 7.4 million naira a seller. Sales Rocket sun biya ni 2.2 million naira a Sales Rocket kenan, wanda Expert ne sun biya ni 395 a menene, duka ta hanyar asusun banki na, duka ta hanyar amfani da irin wannan wayar taka da kake kallo na a wannan lokacin. Bambanci na da kai duk babu wani bambanci. Bambancin shine ni na yarda zan iya, sannan kuma na koya ina iya. Ka sani cewa shi a rayuwa, a lokacin da kake ƙoƙarin yin give up, a lokacin wani yake yin nasara. Don haka idan har ni ma zan iya, kai ma za ka iya, ke ma za ki iya. Domin ba wai iya ni kaɗai Ibrahim Suleiman nake samun kuɗi a wannan business ɗin ba. Akwai abokananmu, sauran mutanenmu, ƙawayenmu, ɗalibanmu da sauran dukkan muna koya musu, sannan su ma suna samun kuɗi. Bambanci kawai shine kai baka fahimta ba. Wannan ni ne kafin na fara online business, wanda na fara online business ne tun ina aji 2 a jami'a, ina faɗan wannan abun, wanda a halin yanzu har na gama bautar ƙasa. Sannan kuma menene, ina MSc ɗina, wanda na yi jami'ar kimiyya da fasaha ne da ke garin Wudil, wato Aliko Dangote University of Science and Technology, Addis Lake. Kamar yadda kowa yake gani, haka muka zo muka fara wannan abubuwan, amma an samu ci gaba a rayuwa alhamdulillah, wanda ga irin transformation da aka samu na rayuwa saboda menene, saboda online business ya ba mu dama da cewa mu 'yan talakawa ne, mun samu capital da muke irin business ɗin da muke so, sannan har yanzu muna yin online business mu. Gargaɗi, kan hankali kuma warning, wannan class ɗin na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta online ta hanyar amfani da wayar hannunka. Wannan class ɗin ba na rago bane, mai neman hanyar gaggawa ko 'yan cash out platform wanda zai sa 50,000 ya samu 100,000 yanzu, ya sa 100,000 ya samu 200,000, ya sa 200,000 a bashi 500,000, wato 'yan baiwa kenan. Wannan ba ajin ku bane. A wannan ajin namu mun zo koya wa mutane wanda za su samu koyon online skill da zai canza rayuwarsu ne gabaki ɗaya. Saboda menene, ni Ibrahim Suleiman ina so kowa ya sani ban iya ninka kuɗi ba, ban san yadda ake ninka kuɗi ba, domin da na san yadda ake ninka kuɗi da na ninka ma kaina. Amma na san hanyoyin da ake bi ake yin business na online da kuma physical da sauransu baki ɗaya. Sannan fa wannan ajin namu ba na masu referral bane, wanda da wayanka da girmanka da hankalinka da tunaninka ka dinga tura wa mutane link, mutum bai aike ka ba, wani ma bai san ka ba, kawai ka tura mai link. Wai Dangote, Davido, Wizkid, Tinubu, Buwa za su yi me? In aka ci sai ka aka kama ka aka ce a ina aka samu wannan link din, kai ka sani, kai ka san, mu mun san da cewa baka san inda aka samu wannan link din ba.
dan me yasa zaka dinga tura mutane link kawai barkace without any information. So wannan ba daidai bane, idan kana yi kina yi ka daina, domin Allah ya haɗa ka da ni domin zan koya ma hanyar da ake bi ake samun kuɗi ta online. Sannan idan ka san da cewa ba za ka iya tsayawa minti 20 ko 30 ba, domin ban ma so ajin nan ya wuce minti 30 domin ka fahimci wannan business ɗin ba, gaskiya ka bar wannan ajin. Domin ni bana koya wa mutane yanda za su samu kuɗi waƴanda ya zamanto cewa ragwaye ne ko kuma ƴan hanyar gaggawa, domin gaggawa shi aikin shaiɗan ne. Ni ban iya gaggawa ba, natsuwa muke muna koyon abu sannan muna business muna samun kuɗi. So wannan shine gargaɗi na, shine jan hankali na, shine warning ɗina gare ka. Wannan ajin su wane ne? Wannan ajin na 'yan aikin gwamnati ne, na ɗalibai ne, na mata iyaye ne, na NYSC corpers ne, na 'yan mata ne, na zawarawa ne, na 'yan kasuwa da kuma duk mai neman hanyar ƙarin samun kuɗi ta online. Duk mai son hanyar dogaro da kansa domin samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunsa. Amma fa ina so ku fahimta shine, a halin da ake ciki a ƙasar nan, ko kana da aiki ko kana da wani kasuwanci, aiki guda ɗaya baya taɓa rage ɗan Najeriya, saboda farashin komai hauhawa yake kamar babu doka. A don haka kowa da kowa zai iya yin wannan business ɗin, domin shi baya hana ka aikinka, sana'arka, karatunka, kula da iyalanki da sauransu baki ɗaya. Daga duk inda kake za ka yi wannan business ɗin baki ɗaya. Jama'a, alƙawari na a nan shine zan yi bayani dalla-dalla, zan yi bayani filla-filla ta yanda mutum ko ɗan firamare ne shi ko ita za ta fahimci hanyoyin da za ta bi domin ta dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunta. Sannan zan ba da kyauta wanda ni a matsayina na Ibrahim Suleiman na san darajar wannan kyautar ta fi naira 100,000, amma zan ba mutane 30 dama su samu su fara wannan kasuwancin. Sannan kuma wannan kyautar sai wanda ya tsaya daga ƙarshen ajin nan zan faɗi ta, shine last abin da zan faɗa a cikin wannan ajin. A don haka kaga idan ma ba za ka iya tsayawa ba gwara ka fita, saboda baka cikin wanda za a ba da wannan kyautar. Amma menene, duk wanda yake sauraro na a wannan lokacin, ina da tabbacin cewa in dai har ya shirya yana son samun kuɗi online, zai iya zama ɗaya daga cikin waƴannan mutane 30 nan. Amma fa ka sani ba wai iya kai kaɗai kake kallon wannan ajin ba, idan ka duba za ka ga cewa the amount of the people wanda suke kallon wannan ajin a wannan lokacin. So wannan shine. Abu na gaba shine, na san zuwa yanzu kana so ka san cewa wai ni wane ne. Sunana Ibrahim Suleiman, wanda kowa ya fi sani da Digital Big Kale. Ni digital marketer ne, sannan tsohon shugaban ɗalibai ne daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil. Sannan tsohon shugaban ɗalibai ne na ƙasa da ƙasa na jihar Kaduna, wanda na koyar da mutane sama da guda 500 da yaren Turanci a faɗin Najeriya a wannan business ɗin. Amma yanzu na dawo koyarwa da Hausa zalla, saboda mutanenmu na Hausawa su samu su fahimci wannan kasuwancin. Sannan na jima ina creating student enterprise, wanda ya bawa ɗalibai damar koyon kasuwanci ko kuma ci gaba da kasuwancin da suke yi a gida cikin makaranta domin dogaro da kansu, wato entrepreneurship a jami'a, kafin na fara koya musu online business. Yanzu ina so kai ko ki ka faɗa min cewa, imagine saboda ka kalle ni ka saurari ni Ibrahim Suleiman, ka yi receiving naira 500,000 a account ɗinka, shin me za ka yi da wannan kuɗin? Ina so ku faɗa min cewa shin me za ka yi da wannan kuɗin idan ka yi receiving naira 500,000 a account ɗinka yanzu a asusun bankinka, wanda naka ne, mallakinka ne, halak ɗinka ne, me za ka yi da su? Ina so ku faɗa min. So da wannan ajin naku ne, this is how I teach. Ina so ya zamanto cewa abin it is very interactive. Okay? Ga wani ya ce zai biya kuɗin makaranta, wani zai fara kasuwanci, zai canza waya, zan biya adashi, zan sai napep ta fi ƙarfin 100,000 ai oga. Okay, za ta yi anko, to zan sai keken ɗinki. So kamar yadda kowa dai yake gani, kamar dai yadda kowa zai rubuta, ko da ka zo kai ma za ka iya rubuta ba, shine shi buƙata na kuɗi nawa daban, naka daban, naki daban, nata daban. Su buƙatu na kuɗi kowa nashi ya sani, amma fa duka kowa yana buƙatar wannan kuɗin domin ya samu ya biya wa kansa buƙata. Amma fa jama'a, ba za ka biya wa kanka buƙata ba sai kana da kuɗin. Shin yaya za ka samu kuɗin? Wannan shine taken wannan ajin. Ya za ka samu kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunka. Ba wai abu bane yanda nake faɗa muku, gashi nan haka ake biya na a sati gashi nan an biya ni. To wannan ni ne da mai girma gwamnan jihar Kaduna, His Excellency Senator Uba Sani, a lokacin da na yi organizing Student Security Summit, wanda na gaya muku na jima muna gwagwarmaya a ƙasar nan, an yi da mu, mun shiga nan, mun faɗi nan duka dai abubuwa da dama, mun jima muna yi da sauransu. Nan kuma ni da mai martaba ne His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bambali, a lokacin da na mai presenting action plan domin menene, domin a taimaka wa ɗalibai da matasa. Nan mun yi celebrating ranar ɗalibai ne, domin ya zamanto cewa mun ƙarfafa musu gwiwa da sauransu baki ɗaya. Wannan kuma ni ne a lokacin da na yi bautar ƙasa, wanda na yi bautar ƙasa na ne, na yi camp ɗina ne a Sibri wanda yake Taraba State,
wanda kuma a halin yanzu na kammala bautar ƙasa na. Sannan kuma na yi receiving award of citizen leadership wanda mun yi translating Nigerian constitution into 3 language, Hausa, Yoruba and Igbo. So duk wanda ya zamanto cewa bai fahimci kundin tsarin mulkin Najeriya ba, tsarin ta constitution da sauransu, zai iya neman mu domin a bashi menene ko as menene domin ya samu mallakan constitution na Hausa ko na yarensa duk wanda yake so. Mu muka yi wannan aikin. Wannan shi na tabbata zuwa yanzu kowa da kowa yana so ya san cewa shin wai Ibrahim Suleiman shin me yasa kake yin wannan ajin? Jama'a ina yin wannan ajin ne saboda abubuwa kamar haka. Na farko saboda mutanenmu na Arewa. Mutanenmu na Arewa sun riga da an baro mu a baya, let's be honest, an bar mu a baya a harkar online. Yes, mutanenmu na Arewa ba sa samun kuɗi a online sosai. Ba sa samu, ko da ana samu yanzu an fara samu amma ba kamar yanda 'yan sauran 'yan kudu da kuma 'yan gurare daban-daban suke ba. Saboda mutanenmu na Arewa gani suke komai na online scams ne. Yes, no doubt akwai scam, yes akwai, amma akwai abubuwa wanda zai zamanto cewa kai a karan kanka ka san cewa wannan business ne, wannan aiki ne, wannan sana'a ne, kawai kana buƙatar ka tsaya ka koya ne ka iya, in ka iya ka sha. Wannan shine. Sannan kuma muna yin wannan ajin ne domin ya zamanto cewa 'yan mutanenmu na Arewa sun san hanyoyin da za su bi domin su dinga gujewa 'yan zamba cikin aminci, wato online scammers. Kamar kai yanzu, na tabbata in dai kana kallo na a wannan za ka gane cewa ka je ka sa 10,000 a ce za ka samu 20,000 anjima, ƙarya ne. Me kai? Idan ma za a bibiya, in za a bi ta Hausawa za a iya cewa kai ma ɓarawon zaune ne. Yes, saboda kawai ka sa 10,000 sai ka samu 20,000 kawai anjima without doing anything. So wannan shine. So domin ya zamanto cewa mun taimaki kanmu, iyayenmu, iyalanmu, karatunmu da sauransu baki ɗaya. Sannan na ƙarshe abin da ke damuna shine rashin aikin yi na matasa. Duk wanda yake kallo na a wannan lokacin na san da cewa ka san ni matashi ne, kuma ni ko da ni na girme ka ko ka girme ni ko kin girme ni, za ka ga cewa ni ɗan uwanka ne kuma ni ɗan uwanki ne da sauransu baki ɗaya. So amma menene, mu matasa mun san matsalar mu a halin yanzu, wanda za ka ga cewa gashi dai an gama makaranta, an gama jami'a, an yi digiri din amma ba aiki. Sannan mutum bai iya sana'a, sannan ko ya iya sana'a babu jari. Su irin wayannan abubuwan za ga cewa suna damun mutanenmu na, za ga wasu ma za ga abin da za ga wasu sun fara shaye-shaye da sauransu baki ɗaya. So depression ya yi yawa, sannan babu wani matashi da zai kai shekara 20 da wani abu ya ga bai da halin da zai ɗan taimaka wa iyayensa ko da ɗan wani abu ne ya ji daɗi, wallahi ba zai ji daɗi ba. So ana buƙatar ya zamanto cewa matasanmu mun mai da hankali gurin taimakawa kanmu. Mu Allah ya bamu damar da ya zamanto cewa mun iya wannan online business ɗin, wanda kuma shi kasuwanci ne online, ko da mu 1000 ne kowa zai iya zuwa ya samu arzikinsa. Rabona ba zai hana samun kuɗinka ba, rabonki ba zai hana shi ya samu ba, kai ma naka ba zai hana ita ma ta samu ba. So wannan shine abin da ya sa muke yin wannan ajin, domin mutanenmu su samu su fara. Shin kana so ka fara samun kuɗi online? Yes, kana so, sai kake kallo na a wannan lokacin. Shin menene wannan kasuwancin? Wannan kasuwancin da zan koya ma nakan iya kiran shi da Hausa online business, domin komai da komai a wannan business ɗin da Hausa ake yin sa. Da Hausa za a koya ma, da Hausa za a nuna ma, sannan kai ma da Hausa za ka yi shi. In dai har ba wai kai ne baka son Hausa ba, wanda mu ba mu gujin Hausa, domin muna alfahari da ita, muna son yarenmu. Abin da zan koya maka shine ba ka buƙatan product ko rent ko wani referral. Abin da kake buƙata shine kawai ya zamanto cewa ka fahimci wannan business ɗin, ka fara sai da kayayyaki, an biya ka kuɗi. Shin wai menene wannan business ɗin da nake ta magana a kai? Shin wanne irin kasuwanci ne? Shin me muke saidawa? Shin ya ake biyan mu? Shin ta yaya kai ma za ka fara kai ma ka samu? Shine abin da za mu yi magana a kai yanzu. Sunan wannan business ɗin affiliate marketing. Shin wai menene wannan affiliate marketing nan? Na tabbata ka jima, kin jima, kun jima kuna ji magana akan wannan business ɗin, amma maybe baka taɓa yi ba ko baka taɓa fahimta ba. Amma ina so ko da ka ji ko da ku taɓa ji ba, ina so a yau ka gane wannan business ɗin. Shin menene affiliate marketing? Affiliate marketing wani business ne wanda yake buƙatar ka sai da kayan wani, wanda mai kayan ko mai shagon ko mai kamfanin shi ya baka kayan ya ce ka saida mai da kan wannan kayan akan kuɗi kaza, akan farashi kaza, da alƙawarin cewa kai in ka saida wannan kayan zai ɗau la'ada kaza ya baka, wanda naka ne, haƙƙinka ne, alƙawarinka ne kai da shi. Misali kai yanzu sai ka ɗau wayar hannunka sai ka ce Ibrahim da Allah wannan wayar tawa ka nemo mai siya zan saida. Let's say in ɗau wayanka, sai wayanka na je na samo mai siya zai sai wayanka akan naira 200,000. In ya siya ya baka kuɗi ka bashi waya, bayan ya tafi ai za ka ɗau wani abu ka bani ko? So abin da ka bani ko ya yake, ko 5,000 ne ko 2,000 ko 10,000 ko 20,000 shine la'adana. Ni kuma abin da na yi affiliate marketing, domin na san ka kai da kake buƙatan sai da waya, sannan na je na nemo wanda ke da buƙatan siyan waya, na haɗa ku an yi kasuwanci.
wannan shi ne kamar da yadda ake a wurin sai da motoci za ka cewa akwai 'yan sambo sun kawo an siya ga an ba su dubu haka shi ma ake a wannan business ɗin gabaki ɗaya kamar yanzu za ga cewa kamar kai yanzu let's say wanka yana so ya sai da motarsa sai ce ka ina son sai da motar nan ƙanina ka nemo mai siya mana sai ka je ka nemo wanda yake da buƙatar siya idan ya zo ya duba ya sai motar wanka ya bashi kuɗi ya bashi takardu na mota ya ba wanka kuɗi kai affiliate marketing na san da cewa yawancin mu ma sun taɓa yin irin wannan business ɗin amma ba su san me suka yi ba hakan yasa ba a biya su ba so wannan shine sannan mu a wannan business din namu na san zuwa yanzu kowa ya gane cewa kana buƙatar ka sai da kaya ne za a biya ka a wannan business din namu baka buƙatar ka tafiya neman customer ko wani guri a'a da customer din da mai kayan da kai kowa yana online sannan kuma menene ta hanyar amfani da wayar hannunka za ka yi wannan kasuwancin ta hanyar amfani da wayar hannunka za ka yi wannan kasuwancin shin wai me kake buƙata abin da nake so kowa ya fahimta shine shi a wannan business namu na affiliate marketing baka buƙatar ka je ka sai da kayan 200,000 a baka 20,000 ko kayan 100,000 a baka 5,000 ko kayan 50,000 a baka 10,000 ko kayan 20,000 a baka 1,000 ko 2,000 an cuce ka a business ɗinmu na online idan ka sai da kayan naira 200,000 za a biya ka naira 100,000 ne idan ka sai da kayan 100,000 za a biya ka naira 50,000 ne idan ka sai da kayan 50,000 za a biya ka 25,000 idan ka sai da kayan 20,000 za a biya ka 10,000 ne idan ka sai da kayan 10,000 za a biya ka 5,000 ne wato ana biyan mu 50% commission on each sales ana biyan mu rabin kuɗin abin da muka saida a wannan business duk abin da muka saida guda ɗaya a wannan business ana biyan mu rabin kuɗin sa ne wannan shine abin da muke wannan shine abubuwan da muke saidawa a wannan business hakan ta sa muke samun kuɗi akalla naira 50,000 zuwa 1,000 duk sati yes saboda menene lissafin nan kada wani ma ya ga abin kaman wasa kai ne ka je ka sai da kayan 30,000 zuwa ga mutane guda 4 duk abu ɗaya da ka sai da an biya ka 15,000 15,000 so 4 60,000 so kai imagine rayuwarka a ce kana samun 60,000 da sati ko da kai mai kuɗi ne ko da kai wani miliyoniya ne zaka ga cewa wannan kuɗin zai taimake ka ko da ma kana ganin cewa ka fi ƙarfin kuɗi amma zaka yi refilling gas zaka yi abubuwa da dama da su so wannan shine so wannan business din wani hanya ce na samun source of income mai mahimmanci wanda mu dukanmu da kuke ganin muna online business amma muna da aikin mu sannan muna da physical sana'o'in da muke zuwa hakan baya hana mu yin wannan business mu ci a can mu hada a can duk ma nan mu zo mu hada musu saboda menene saboda abubuwan ƙasar nan is not smiling so you have to work hard for you to be free kamar yanzu za ga cewa kai ne affiliate kana a tsakiya shi wannan vendor shine mai kaya wannan kuma baya customer kenan shine zai siya ka san wannan kai kuma ga kana buƙatar wannan so a wannan business din namu za a koya ma hanyar da zaka bi ka ci ka menene ka nemo shi wannan din wato shi customer din saboda menene wani bai taɓa business online ba wani bai taɓa yin business ma gaba ɗaya a rayuwarsa ba so sai an koya ma hanyar da zaka bi domin ka nemo shi ka saida wannan shine shin wai zuwa yanzu kowa ya gane cewa muna saida kayayyaki ne wanda ana biyan mu la'ada sannan kuma ana biyan mu kuɗin rabin duk abin da muka saida shin wai to me muke saidawa da muke samun wannan kuɗin is this really for real don't worry let me explain this to you abubuwan da muke saidawa a wannan kasuwancin ba wasu abubuwa bane baki abubuwa ne wanda suke zuwa in an online form abubuwa ne wanda suke zuwa as an online product wanda suke zuwa from digital marketing platform okay wasu abubuwa ne wanda suke zuwa kamar irin su ebooks software online courses digital skills mentorship videos da sauransu wato abubuwa ne wanda suke koya wa al'umma sana'a aiki da kirkira da sauransu baki ɗaya wannan su ne irin abubuwan da muke saida na san ba kowa bane ya fahimta amma bara ne example da wannan abin yes za ku ga cewa a shekarun baya ga cewa ko dai yayyanmu ko mu iyayenmu ko magabatanmu za ga an taɓa kai su gurin koyon sana'ar dogaro da kai wato skills acquisition center inda ake koyar da maybe fish farming kayan ɗinki baking web design graphic design gyaran dish duka dai abubuwan da ake zuwa a koyar gurin sana'ar dogaro da kai irin wani abubuwan da za ka je ka sai form ka biya kuɗin registration kai wata 2 ko kana zuwa gurin koyon wannan sana'a so yanzu ci gaba ya riga da ya zo wanda ni da ku ba mu da abin da zamu iya da ya wuce mai amfani da wannan ci gaba wanda baka buƙatar sai ka je wancan gurin koyon wannan sana'a daga duk inda kake daga duk jihar da kake daga duk ƙasar da kake za a koya ma wannan sana'ar da kai ko ni kake so ka koyi wannan sana'a sannan za a koya ma shi ne akan harshen da kai kake so ka koya hakan ta sa ga cewa yanzu
duka wa'incan gurin da ake koyar da sana'a dogaro zaka ga cewa yawancin su ba sa functioning, yawancin su babu customers, yawancin su babu ɗalibai saboda mene saboda su kansu yanzu sun maida abubuwan su into online. Me amfanin wannan shine zamanto cewa wanda ke Kano ya koya ma wanda ke Borno ko wanda ke Lagos ko wanda ke Ghana ko wanda ke America wata sana'a wanda wannan yake so ya koya. Kada ya zamanto cewa wanda ya iya business a Kano shi kaɗai ne ya iya business ɗin nan. A'a, ci gaba ya zo ana sharing idea da sharing business da sauransu baki ɗaya. So wannan shine yanda ake yin wannan business ɗin, wannan shine irin abubuwan da muke saida. So mu muna saida wa'innan ilimin da suke koya wa al'umma wannan sana'a, wanda mutum duk sana'ar da yake so ya koya za a koya mai zai iya sannan zai dinga yi yana samun kuɗin sa. Wannan shine. To ina so kowa ya gane cewa mu abin da muke a wannan business shine mu saida wa'innan abubuwan, sannan duk abin da muka saida guda ɗaya za a biya mu rabin kuɗin sa ne. Sannan abubuwan da muke saidawa ga su nan akwai su resin art and craft, Amazon KDP, perfume making, web design, car tracking, invitation business, graphic design, travel guide duka da sauransu. Abubuwa in a nutshell abubuwa ne wanda muke saidawa wanda sun fi sama da guda 200 wanda kai ko ke ko kai ne zaka zaɓi irin abin da kake so ka saida, kai ne zaka zaɓi irin abin da kake so ka dinga saidawa mutanenka, wanda kuma kai ne za a koya ma hanyoyin da zaka bi domin ka saida wa'innan kayayyakin gabaki ɗaya. Al'umma na tabbata zuwa yanzu kowa da kowa ya gane cewa ga irin abubuwan da muke saidawa. Shin a ina zamu samu wa'innan kayayyakin? Duka wa'innan kayayyakin da muke saidawa muna samun su a irin wannan guraren ne, amma mun fi amfani da abubuwa guda biyu. Na farko dai muna amfani da sales rocket ne wanda suna biyan mu duk ranar Asabar. Na biyu muna amfani da seller ne wanda suna biyan mu duk bayan awa 24. Na uku muna amfani da expert ne suna biya ranar Juma'a, Stake suna biya ranar Lahadi, Digistream suna biya ranar Monday. Amma magana gaskiya mun fi amfani da seller domin su ne aka saida musu da kaya yanzu cikin daren nan a wannan lokacin insha Allahu daga nan zuwa asuba sun tura ma kuɗin ka. Su kuma sauran za su tara ma kuɗin ka sai sati ya kai sai su hankali masu. So ina so kuma kowa ya fahimta kada wai kai tunanin cewa saboda zaka fara wannan business sai ka je ka buɗe wani sabon account, wani sabon banki. A'a, bankin da kake amfani da shi, account da kake amfani da shi ko Opay ne ko First Bank ne ko GT ne ko ma wanne ne, duk wanda kake amfani da shi ta nan ne zaka je ka sake ka sa, sannan ta nan ne za a dinga tura ma al'adanka in ka saida mana da kayayyaki. Sannan kuma fa wani abin burgewa shine ko da kai account ɗinka na da matsala zaka iya sa account ɗin ɗan uwanka wanda kake so wanda za a dinga tura ma kuɗi a ciki. Abin da ake so shine bayan an buɗe ma account ɗinka na wannan business ɗin da sunanka da email address ya zamanto cewa ka saida wannan kayan za a sa ma kuɗinka zuwa account ɗin da kai ka cike da ra'ayinka. Amma na tabbata kowa na da account in ma baka da shi da ka ɗan uwanka baki ɗaya. So zuwa yanzu na san da cewa kowa da kowa ya fahimci cewa wannan business ne wanda kake buƙatan ka saida kaya, ga irin kayan da muke saidawa, in ka duk abin da ka saida guda ɗaya za a baka rabin kuɗin sa, sannan za a biya kuɗin ka ne zuwa asusun bankin ka wanda kai ne zaka zaɓi wannan bankin da za a biya ka wannan kuɗin baki ɗaya. Okay? So zuwa yanzu na san da cewa duk wanda yake kallo na wanda yake bibiyan mu yana ta tunanin cewa shin wai ta yaya zan fara affiliate marketing, shin wai ta yaya zan fara wannan kasuwancin da sauransu baki ɗaya. Domin fara wannan business ɗin kana buƙatan abubuwa guda uku. Na farko kana buƙatar wayar hannunka, na biyu kana buƙatar internet connection, na uku kam kana buƙatan MAP. Alhamdulillah duk wanda ke sauraro na yana da abubuwa guda biyu, abu ɗaya kawai yake buƙata. Kana da wayar hannu sannan kana da data gashi nan kana kallo I can see. So abin da kake buƙata shine MAP. Jama'a menene MAP? Shin wai menene wannan MAP ɗin? MAP yana nufin Maestro Affiliate Program. Wani program ne wanda aka yi shi domin tallafawa mutanen mu na arewacin Najeriya domin su samu su fara wannan business ɗin, su koyi wannan business ɗin sannan su iya shi. Domin fa shi online business babu yanda ra'ayin zan ce ma kawai ka je ka fara online business ka dinga saida kayayyaki ana biyan ka, ina zaka je, ta ina zaka je, ta ina zaka fara. So dole kana buƙatar ya zamanto cewa sai an koya ma, sai an nuna ma da sauransu baki ɗaya. So MAP abu ne wanda zai koya ma duk abin da kake so ka sani akan wannan business ɗin. Kaɗan daga ciki na faɗa, kaɗan daga cikin abubuwan da MAP zai taimaka maka gurin koyon affiliate marketing shine zai koya mindset mastery wanda zai zamanto cewa ka daina irin wancan random sharing na abubuwan links without knowing daga ina yake, without identifying cewa shin wannan website ɗin fake ne ko ba fake bane. Ka gane? Sannan na gaba zai ma cikakken bayani into Hausa
da kake so ka fara wannan business. Wato zai ma cikakken bayani akan wannan business ɗin da harshen Hausa, zai koya ma shi, zai nuna ma komai da komai da harshen Hausa, wanda darajar wannan ta fi naira 20,000. Zai koya ma zaɓen irin kayan da zaka saida. Za ka ga cewa irin kayan da zaka saida da kake so ka fara saidawa a yankin ku, a ƙauyen ku, a garin ku, a jihar ku, ba shi ni nake saidawa ba, ko ita za ta saida. Okay? So kowa zai zaɓi irin kayan. So zaɓen kayan da zaka saida a wannan business ɗin abu ne mai muhimmanci wanda za a koya ma. Sannan za a koya ma funnel, lead magnet, funnel hack da sauransu baki ɗaya. Za a koya ma audience building, za a koya ma Canva design, sannan za a koya ma WhatsApp marketing. Wannan darajar wannan shi kanshi WhatsApp marketing ta kai ko ta fi ma zan ce naira 20,000. Saboda menene? Saboda WhatsApp is the most valuable social media da kowa yake amfani da shi a halin yanzu. Za ka ga cewa abokanan ga suna saida kayayyaki, atamfofi, shaddoji, huluna, suna saida su online. Amma kai ka san da cewa wane bai da irin wannan kayayyakin, bai da wannan shagon. Amma idan ka sai wannan hula a story ɗin shi, zai kawo ma, zai je saida ma hular 30,000 akan naira 35,000. Idan ya kawo ma ka siya, ka tura kuɗin, zai tura wa mai shagon, sannan mai shagon ya karɓi 30,000, shi a turo mai hulan ya zo ya kawo ma, ya ci 5,000. Yes, kuma ya ci halak ɗin shi. Domin tallatawa ya ka gani ka siya, ba dole ya ma ba. Za ka ga cewa auki na saida takalmi, jaka, duka. So ya zamanto cewa za ka ga cewa al'umma da dama suna marketing abubuwan da suke saida a WhatsApp. Za ka ga mai shago, mai kuɗi, yana da kuɗi, yana da shago babba fa a kasuwa, amma yana sa kayan shi a WhatsApp story ko yana da WhatsApp group da yake saida kayayyakinsa. Saboda menene? Saboda al'umma sun daina zuwa kasuwa ba kamar da ba. Mutanen da suke online sun basu kai rabin wanda suke zuwa kasuwa kullum ba. Wato wanda suke online sun ninka wanda suke zuwa kasuwa. So haka zai zamanto cewa al'umma sun fi siyan abubuwa yanzu. Wani baya son cunkoso, wani baya son kaza, zai ce kawai ni bara na siya, ai 1,000 ce ko 2,000 za su ƙara da ni, meye? Yes, it's fine. So haka yanzu kamar yanzu za ga cewa a makaranta ko a lectures ko a gurin aiki, za ga cewa sai ana sanar da valuable information ta WhatsApp group. Kamar kai yanzu ka tashi, na tabbata 90 to 70% ko 70% ma, okay, duk wanda ya tashi in dai matashi ne, mai waya ne ko kuma gidanci yana da waya, za ga cewa yana tashi da safe, zai ɗau wayarsa, zai kunna data, zai duba WhatsApp. The first thing da fara kenan. Saboda menene? Ko wani saƙo ya shigo, ko wani abu mai muhimmanci ya shigo. Sannan kai a ce ka kai shekara ɗaya kana aiki da WhatsApp, ba ka taɓa making miliyan 1 ko 500,000 ba? Gaskiya ba ka kyauta ba. In dai kana son kai business, in dai kana son ka dinga samun kuɗi, ba ka kyauta ba. Domin WhatsApp abu ne wanda ya zamanto cewa kowa da kowa yana yin shi. Babu talaka, babu mai kuɗi, babu ɗan mata, babu saurayi, babu yaro, babu babba, babu sarki, babu bawa, babu ɗan siyasa, babu professor, kowa yana WhatsApp. Saboda amfaninsa, muhimmancinsa da darajarsa. Sannan 'yan kasuwa ma ba su bari an bar su a baya a WhatsApp ba. So za mu koya ma WhatsApp marketing, wanda darajar wannan ta fi naira 20,000. Wanda WhatsApp yana da features da dama wanda na tabbata kai baka ma sani ba. Yanda za ka yi login two step, duka abubuwa da ba ma a magana. Za a koya ma landing page, za a koya ma Facebook advert. Gaba ɗaya advert za a koya ma. Za ga cewa baka follow mutum a Twitter, a Telegram, a Facebook, a Instagram, za ka kawai kana ganin tallan mutum. Ni wannan ma ba na follow account ɗin shi. Me yasa nake ganin sa? Saboda shi wannan ɗin ya biya kuɗi, ya ba wa Facebook kuɗi, ya ba wa Smart kuɗi cewa su tallata mai wannan abin da ya posting. Mutum da zai posting sai ya ce yana so mutane 10,000 ko 20,000 su ga wannan posting ɗin. Sai ya ce kuma iya 'yan Kano yake so su ga wannan posting a cikin mutane 10,000 ko 20,000. Wallahi in ya ba wa Facebook wannan kuɗin sai sun mai wannan abu. Sannan shi zai zaɓi a wannan lokaci yake so yayi. Shin a cikin kwana ɗaya yake so, ko kwana 2, ko hours, ko yaya? Yana ba su kana shiga social media ɗin nan sai ka ga wannan posting ɗin. Facebook advert kenan. Za a koya ma shi, ka koya ma. Sannan za a koya ma sales conversion, wanda darajar wannan ta kai naira 30,000. Yanda za ka sayar da kayayyakin entirely. Jama'a a jimlance and total za a koya ma abubuwan da ya kai sama da naira 160 a wannan business ɗin. Wato kaɗan daga cikin abubuwan da MEP zai koya ma. Amma fa kada kowa ya manta, mun ce za mu ba da dama domin mutanen mu su samu fara wannan kasuwancin. Na gaya muku na yi bautar ƙasa, wanda har na gama mai remember al'ummar bautar ƙasa na, ni CDS president ne na financial inclusion, wanda alhamdulillah mun riga da mun yi POP a wannan 2025 Otilo, mun gama da NYSC. So na tabbata zuwa yanzu kowa da kowa yana so ya zamanto cewa ya mallaki MEP domin ya samu ya fara wannan business ɗin.
amma kamar yadda na faɗa an yi MEP ne domin mutanen mu na arewa, domin a sauƙaƙa musu, sannan kuma da kuma ci gaban al'umman mu na menene na arewa. So MEP bai kai naira 100,000 ba, haka zalika MEP bai kai naira 50,000 ba, jama'a MEP bai kai naira 30,000 ba. Nawa ne MEP? MEP naira 25,000 ne kacal. Wato duk wanda ke da buƙatar fara wannan business ɗin, duk wanda ke da buƙatar fara samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunsa, sai ya biya naira 25,000 zai biya kuɗin registration. Amma menene, kada a manta akwai kyauta da na ce zan bayar. Da me kake buƙata domin fara wannan kasuwancin? Na faɗa baka buƙatar laptop, wannan wayar taka ta hannunka ta ishe ka, sai internet connection da kuma access na MEP da zamu baka. Kun gane? Sannan kuma sai ka biya naira 25,000 za ka fara wannan business ɗin. Amma zan ba da kyauta zuwa ga mutane 30 kacal domin su samu su fara wannan business ɗin. Kafin mu zo kan maganar kyauta na, let's face reality, mu yi magana. A wannan tenuwan namu na Mr. President Asuwaju, wanne business ne kai kake gani za ka iya farawa da naira 20,000 ma ka dinga samun 50,000 ko 100,000 duk sati? In akwai shi ka faɗa min. Amma ni zan faɗa muku wanda na gani, wanda na sani. In akwai shi ku faɗa min, zan yi magana akan shi akan sai. So za ka ga cewa wane irin aiki za ka fara? Aikin office ko aikin NAPEP ko NAPEP yanzu fa is over 1.8 million to 2 million naira. So Uber ma sai kana da mota. I'm even going farmer. Mai magana akan POS. Yanzu idan kana so ka fara POS, me kake buƙata? Kana buƙatar POS machine, kana buƙatar ma idan ba za ka kama shago ba ma kenan. Okay, idan ba za ka kama office ba kenan, za ka je ka nemi umbrella da kujera da table kenan da kuma seat da sauransu baki ɗaya. So that's it. So wayannan abubuwan sun kai nawa? Sannan nawa ka dinga samu? Za ka dinga samun 100,000 a POS? How many millions kake juya a dalin POS ɗinka? So take your time and think. Wannan shine alƙawari na cikawa. Tana zuwa ga mutane 30. Yes, mutane 30 kacal. Yes, I'm sorry, mutane 30 zan iya ba mu wannan kyautar. Sannan wayannan mutane 30 daga baki ɗaya su ma fa sai sun biya kuɗin registration. Babu wanda zai fara wannan business ɗin kyauta. Dole sai ka biya kuɗin registration, domin so ɗaya ake yin rijistan wannan business ɗin. Idan ka biya so ɗaya, har abada komai da komai naka nan. Sannan ko wayanka ne ɓace, ko wayanka ne ya samu matsala, ko da ka tura mana sunanka da email address, za mu duba record ɗinmu za mu gani, sannan za a ci gaba da baka komai, ci gaba da saidawa. So wannan shine. So duk wanda ke son zama ɗaya daga cikin wayannan mutane 30 ɗin, dole sai ya biya kuɗi. Amma shi fa ba zai biya naira 25,000 ba, ba zai biya naira 20,000 ko 15,000 ba. Jama'a ba zai biya naira 10,000 ba, zai biya naira 7,000 ne kacal don fara wannan kasuwancin. Na faɗa a cikin mutane 30 ɗin nan dukkansu za su biya naira 7,000 ne kaɗai. Sannan idan mutane 30 ɗin suka ƙare, ba wai na ce kai ko ke ba za ka fara wannan business, za ka fara amma 25,000 za ka biya. A don haka idan ka shirya ka zama ɗaya daga cikin mutane 30 ɗin nan, dole za ka ji kamar magana ta WhatsApp, wato admin ɗin group ɗin ni kenan, sai in tura ka tura min cikakken sunanka da email address, zan ma register. So abin da yake gaba shine, bayan abubuwan da MEP zai koya ma, wato MEP zai koya ma cikakken bayani akan wannan business ɗin, zai buɗe ma account ɗinka da sunanka da email address ɗinka, zai baka kayayyakin da zaka saida, zai koya ma hanyoyin da zaka saida su, sannan zai saka ajin ɗalibai wanda suka yi register wannan kasuwancin, wannan lifetime access ne za a saka a ciki. Bayan wayannan abubuwan, ga wata kyauta again cikin mutane 30 nan zan ba su. Wayannan mutane 30 ɗin, bayan abubuwan da MEP zai koya musu, ni personally Ibrahim Suleiman zan ba su personal mentorship da guidance akan wannan kasuwancin. Zan nuna musu yanda na yi making naira 500,000 zuwa 1 million naira a cikin wata ɗaya zuwa wata biyu a cikin wannan kasuwancin. Zan ba su daman koyon entrepreneurship digital ta hanyar MEP. Zan koya musu digital marketing. Sannan zan ba su audio guide wanda na yi making, wanda a lalace in dai har ka ji ka saurare shi, kai amfani da shi, a lalace za ka dinga making 30,000 to 50,000 on a weekly basis a cikin wannan business ɗin. Wannan shine alƙawarin da na yi. Bayan damar da na baka na farawa akan naira 7,000, wannan kuma personal kyauta ne wanda ni zan baka. So ina so in taimake ka, ina so kai ma ka samu abin da zaka dogara da kanka, ki dogara da kanki da sauransu baki ɗaya. So wannan shine alƙawari na, kuma insha Allah mu muna strictly to alƙawarin mu, muna cika shi baki ɗaya. So wannan shine. Ina taya ka, taya ki murnar fara wannan kasuwancin. Congratulations for being here till the end. Sannan kamar yadda kowa ya ji, idan ka shirya fara wannan business ɗin, za ka yi chatting ɗina a WhatsApp, sai ka tura min cikakken sunanka da email address ɗinka, sai na ma register yanzu. Wato admin ɗin group ɗin, wato ni kenan. Idan ka tura min, za ga na ma magana, sannan za ka tura min sunanka da email address, za ka biya kuɗi a ma registration, sannan idan ka biya zan ma registration yanzu. Kamar yadda na faɗa, wannan daman
ta mutane 30 ce kacal. Idan suka ƙare sai dai ya zamanto cewa ka biya naira 25,000 domin fara wannan business ɗin baki ɗaya. Sannan idan mutum ya tura min cikakken sunansa da email address, wannan shine account number da zan tura mai domin farawa. Wannan shine kamar yadda kowa yake gani, za ka iya turawa a Opay ɗin can mai suna 7044466440, Opay Bank Ibrahim Suleiman, account ɗina ne, ko kuma wannan Zenith Bank ɗin wanda mai 4268800859 Zenith Bank Ibrahim Suleiman. Duk wanda ka tura a ciki za ka tura mun shaidar receipt ko receipt ɗinka ko payment ko hoton a debit alert da sauransu. Zan duba, zan yi checking, da na gani zan tura ma, zan ma register. Sannan idan na ma registration za a tura ma sako ta wannan email ɗin naka da ka turo min da sunanka da email address ɗinka, sannan kuma da receipt ɗin cewa naira 7,000 ɗin da ka bani na zama ɗaya daga cikin mutane 30 ɗin nan na ma registration. Sannan ga receipt ɗin daga Paystack wato payment company kenan, gashi amma sannan ka danna guri kaza kai wane domin fara wannan kasuwancin. Al'umma, wannan shine abin da zan ce, wannan shine iya gudunmawar tawa da ni Ibrahim zan iya bawa zuwa ga matasanmu da kuma duk wanda ke da buƙatar fara kasuwanci online domin ya dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunsa baki ɗaya. Daga ƙarshe na san kowa ya ga wannan account number. Daga ƙarshe ina so ki tunani da kyau. A halin yanzu ƙasar nan wasu abubuwan ba a magana, ka sani na sani, wasu abubuwan kawai sai dai a shiru. A kullum hidimanmu ko kuma girmanmu ko magabatanmu ko iyayenmu girma suke, sannan buƙatunmu da buƙatunsu ƙara girma suke, sannan mu kanmu ƙara girma muke, sannan buƙatun namu ma wasu ƙara girma suke. Kun ga ina ta maimaita abu ɗaya ko buƙatu ƙara girma suke. Sannan kuma magana gaskiya, gwamnatin nan ba ta mu take ba, harkar gaban su kawai suke. As I'm speaking to you now, yanzu lissafin kowa shine 2027, wanda mu 'yan Najeriya mun san a kusan shekara 2 ko shekara 1 kafin zaɓe. Amma gaba ɗaya ba wani tunanin wanda za a taimaka kawai. Gwamnati ba ta mu take ba, harkar gaban su kawai suke. 'Yan siyasan ma ɗibar kuɗi kawai suke. Sarakunan ma harkokin gaban kawai, harkar gaban su kawai suke. Su sarakuna ba ruwan su, harkar gaban su kawai suke gabaki ɗaya. Kowa ya kama gaban shi, kowa ya ja mutanensa. So wannan shine. So abin da za ka yi wa kanka shine ka tashi ka taimaki kanka. That's the reality. Ka tashi ka taimaki kanka. Maganar gaskiya kenan. Dan kana ƙauye ba za ka ce ba za ka yi online business ba, in dai ka iya amfani da wayar hannu, in dai kana jin Hausa. That's it. So za ka koya ma yanda za ka saida zuwa ga mutanen da ba su san ka ba, baka san su ba, ba garin ku ɗaya ba, ƙauyen ku ɗaya ba. Sannan dan kana da digiri ba za ka ce wai ba za ka je ka koyi kasuwanci ba, ko ba za ka yi online business ba ko wani abu. Magana gaskiya, digiri ba wai arziki bane. Just Allah ya baka dama ne ka samu ka waye kana da ilimi. Amma kuma neman kuɗi is different. So sai kowa ya dage, sai kowa ya mai da hankali. Abin da muke buƙata shine zamanto cewa kai ko ke ka yi wani abu a rayuwanka domin ka taimaki kanka. Domin idan ka samu kuɗin nan ba ni za ka ba wa kanka, za ka wa hidima, kanka za ka ji daɗi. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rayuwa baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Ibrahim Suleiman, wanda aka fi sani da Digital Big Khalil. Ina muku fatan alkhairi. Wasu na ta min magana a nan comment. Duk wanda ya shirya farawa zai je WhatsApp group ɗin, da ka danna za ka cewa gashi admin ya nuna, sai ka tura min cikakken sunanka da email address ɗinka sai a ma registration yanzu. Sannan fa kada ka tunanin cewa za a gurin da kuɗi. Idan ka ma iya online payment za a iya baka link ɗin ka shiga ka sa sunanka da email address ka yi register da kanka. Babu wani damuwa, duka ɗaya ne. Kawai da saboda wasu za su iya zuwa su mistake, shi yasa ake karɓan kuɗin. Amma in kai ka iya, kin iya, za a baka ka je ka register da kanka. Al'umma, wannan daman ta mutane 30 ne. Ina muku fatan alkhairi a wannan lokacin. Wannan mun gama da wannan ajin, sai mun haɗu a ajin mu na gaba, wato sai mun haɗu a group ɗinmu na MAP, wanda za a koya ma komai, za a nuna ma komai, za a baka kayayyakin domin ka dinga saidawa. Thank you. Zan yi cewa good night.